duk wanda ya hada wani da Allah, wannan wani bai isa ya cece shi ba a yau mai kiyamaci. Duk wanda ya bauta wa kabari, wannan kabari bai isa ba ya kubutar da shi a ranar kiyama. Duk wanda ya bauta wa rana, wannan rana bata isa ba ta kubutar da shi a wajen Allah. Duk wanda ya bauta wa wani malami ko wani waliyi ko wani shehi ko wani akramakallah ko waye da ka bauta masa, baka da wani tsammani na ceto da ya isa maka a ranar tashi alƙiyama. Allah ya yi fushi, Allah ya faɗi wannan magana, walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, wanda suke shuraka suka hada Allah da wani sharikai, suka mai da shi sharik ga Allah. Kuma Allah ce walam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Allah ya ce bai da abokin tarayya, bai da sa'a, bai da abokin shawara, bai da wanda yake tuntuba. Sai ka zo kana bauta wa itace ko kabari ko rana ko wata ko ra'ayin wani ko wani bawan Allah da sunan shi babba ne ko mai tsoron Allah ne ko mai kaza ne. A ranar kiyama wallahi bai sai ce ka ba.